Guy. Ba mu number shugaban kasan dan da ganin ka celebrity hake wallahi dole sun san ka dole za mu samu kuɗi yau. Ba mu 0 Wai da Allah wannan ba ka washi abun goge baki ne bakin shi wari wallahi. Kai, you are very stupid. Bakin ogan ne wari? Abokan ina ruwanka da baki na in masai na ina ruwanka? Ku ringa kula da customer dan Allah. Ni ba customer bane. Customer uwarwa. Kai. Ba mu number shugaban kasa nace. To kai in wanda da logajiwa ta yaya wai ni shugaban kasa zai sani? Ni ko kansilan ngoma ya sani ne. Kana sai le? Ai ka san wani sai le. Ha, to gashi an kira sallah ku je ku yi sallah. Ba mu yi. An faɗa ma ba ma yi ne? To ku je ku yi mana. Kai Allah sharaf da Allah. Baki. To mun jiya. Ba mu lambar. Allah sokoro Allah. To na jiya. Ba kai ba ai shi nace. Kyale na dauka. To shi din ba tare muke ba. Albarkacin ka shi ma zan girmama shi ko? To na jiya. Na dauka. Ba mu lamba alin hoto shi. Tunda ai abokin aikin kuna ogan kana. Ba mu wai aka ce ma Alinu ya sani sai ka da. Bai san ka ba? Kana celebrity? A'a shi wadan film ne. Kai dan mi hake? Ni mai ba da nishadi ne kuma nemi na abinci. Shi na mi haka bada? A shi irin su sangayen ayye lale mara ba sun ga. Okay na rawa solo haka bada ko? Kai dai ka faɗa. A bakin ka dai aka ji kai kace rawa solo haka. Dan wacce to dan sangaya na? A'a wani film ne da yayi. To mun jiya ba mu ta aran izango. Shi na san kana da number te. Dan wallahi mun gane ka cikin farin wata. Wallahi kana ciki. Wallahi kana ciki. Wallahi kana number te. Da ka mun ƙarya bindige ka za mu yi. Ko na kira shi ba daga zai ba. Mutumin da ko a farin wata ma yana can yana Dubai ne fa wani lokaci yake directing ko yana Abuja. Yana directing yana kallon mu ta kwamfutan shi. To ko sabza ya taba ganin zango ne ko cilawa. Dukkan kawai directing yake bayarwa yana can wani gari. WhatsApp su kai ko? Ce maka akai kowa kaman kai ne zaune gari banza. Kai, kakkare na mu ayo da Allah. Ba maula za mu yi masu ba. So muke mu kira su ba mu haƙƙin mu. Haƙƙi? A sace mutanen? Ba wahala muka yi muka kawo ka anan ba? Kai ba yaron su kake ba. Yanzu ka zama mallakin mu. Ni ba zai daga wayana ba. To mun ji bari a dawo yan sauki ba mu ta jahilin malami. Kai ya kake mu dariya ne. Za a samu shi sa ya ci mana. Ya kai za a samu kakkada mu ai akwai ta na dadi na jiya. Mu tai ba mu 0 To shi wanda kullum shi ma za ga shi da kaɗai to jahilin malami idan na ce ya zo ya anshi 500 a ƙafa zai zo har nan yara yake ji shi ba ya zo dan ubansa sai mu zaunar da ku kun zama ku biyu kenan sai mu samu kuɗi da hujja madalla to shikenan babu komai ba mu ta haske ana ta kaiwa yake ta kaya au shi ma taulali na kenan kamar da Allah to shikenan ba mu ta mazaje ita 0 take wannan mai malumalin shi malam hudu shi to in yana da abun kan shi zagayen shi da wannan malumalin din mutumin da ta nesa ma doyi yake shi mazaje dama son hawa ne yake ruwa mai asiri to yanzu sun damfari mutane sun gudu shi ma yanzu mutanen da ya sa su a ciki suna neman shi ruwa a jallo shi ma ya zama wanted kenan shi ne kai wannan wai kai kana ganin bare na mu hankali zai ba kai ma yanzu ya ce ma kana warin baki a kakkada mu kyale ai inda zamu samu kakkada mu da mun gama samu zan dawo kai ne zan ci mutuncin shi babu dama to ba mu ta madagwal to ko labari na da suka sa shi ba biyan shi ake ba kawai in ya je location ya dan ci mai nice ya sha yogurt shikenan okay iya shan rufai da ya sai kenan duk kara muke ji in gama to najiya da dirki wallahi in ba ce ina gudun asara da sai tun na dade da hasara me ka zuba jari ne kai ba kayan mu bane mallakin mu ne kai yanzu sai yadda muka yi kana ji to shikenan last card ba mu ta ayatullah tage Mr. President Federal Republic of Shashanci ba to shi ma wannan da kake gani duk packaging ne ranar nan ina Kaduna fa yana Kano wayan bude mai hospital
ka ji da lokaci da Allah ka ji rara ka ji da lokaci daga Kano wai kai yaya kai sa'anninmu ne kai kana ka zo kana wani har wani dariya kake yi to ta zai ce wai daga Kano ni ina Kaduna bude mai hotspot dukkan ƙara muke sha kai daga ni kai ta ci mutuncin ka wallahi dalla ka ce rinka rufe bakin shi dalla kai wa kai shi tsaran ka ne akwai zafi fa kai ware mana da zafi wannan cin zali ne akwai cin zali a ciki ni in bacin ina gudu kan mai asara ta na dade da kashe ka wallahi kana ji na duk wanda za a ka ba mu nan bashi mu kira shi waye ko ma waye ne to ba mu ta babulaye wannan da duk mata ma sun cinye mai kudaden shi yaran da wallahi ba za a samu komai a ne shi babulayen kwarto yana rike kudi ne kakkare na mun hankali kaja yanzu ka ba mu lambar zango ka kiya ka ba mu lambar Adamu Alinuhu ka kiya ka ba mu lambar mazaje ka kiya ka ba mu lambar jahilin malami ka kiya ta haske ka ki ta ayatullahi ta ge ka ki ba mu balle shi madagwal to billahi lazi sai mun kai uban ka ma za mu ci yawa na ji an ce kuna ba da abinci ko ni ban san dala jollof na fi son super rice irin hakan nan super rice mu in ka samu ma mai da yaji ka ba mu kallon mu da kyau yunwa ta sa muke na gani ko ba za mu raga ma ba yanzu ko na abinci ba ku da mu kan ma abinci muke so in ka san inda za a samu shinkafa da wake na ji wata tana magana a nan sama wace ce ni ne ka harbe kaka kashe in dai za ka ci mangwaro mai tsutsa mu ɗebo ma Allah ya tsine watan tiranci irin nan oga ko wannan a sallame shi na ga wahala zai ba mu gaskiya ni ma dai na so na wannan wahala kai di malam ya wai me haka nan za mu yi mataulalin ga mu kashe banza kawai mu ta inda za mu ka kashe banza dan ne za ka yi koko da shaki harbe shi zamu yi da bindiga da wace bindiga kai bindiga kada batur ɗaya na a ciki mi za ka mi a in yi shiru ai gaskiya ta to wanga hala ko cewa an kai ai baga hina imuna kai kana imuna hala ai zai iya tona mu asiri to ba sai mu sheka ba kai kana da matsala wallahi kai in muka je kai a rika tambaya ka kawo mu wurare masu kunce ne kwance dan iska kunce ne tahi kwance tun wurin sai na gaya ma kan mu dauko su wahala zai zama mu kace mu ma irin muna ruhe kadi ba ha gani shi ba ma sai an shi ma ba ga kaya ne ba da kasar ga duda ta wuce dan iska man za wuce wa da gani da Allah kai kake biyo ba wallahi da kai ka janyo mu wallahi na ce kan mu dauko shi wahala zamu kace a dauko shi celebrity ashe ba shi da kosisi kalan talakawa ne koga ku dan taimaka min da na mashin da nami 15 ne taimaka maka to tsaya a haba tsaya to an jira barin kawo ma